Young beat killer. Say no to rap. Kawai mu yi shi a haka. Philip King on the mix. Let's go. In baka mutunta mace ba wa zaka mutunta, ko kunya babu rayuwar mace zaka bata, sai inda karfi na ya kare na ga mai tabbata. How I wish mahukunta su ban damar hukunci, da na jefa rayuwar masu fyaɗe a kunci. A kwana a tashi ina jin abun a nesa, gobe a ɗakin mu za a ji sa in nayi wasa. So I have to raise my voice yadda kowa za ya je ni, duk da muryar babu ƙara, kila in sun je su gyara. And I know the rappers, all you talk about is papers. I challenge you all, ku zo mu karkaɗe rappers. Idan muka zira ido abin zai yi yawa, ku duba har 'yan shekara 11 suka yi wa. Domin son zuciyarka kawai sai ka yi fyaɗe, dan ba 'yarka bace kuma hankalinka kwance, gaban 'yar cikinka kuma wando zaka kunce. Kai rapist, Allah wadaranka, idan ba za ka shiri ba ma Allah ya ɗauranka. Social media campaign isn't enough, abin yana ta kasanta, we all have to support. Muna da iyaye da kanne har da 'yan uwa, so kenan jifan zai iya fadawa kan kowa. Tunda abin nasu yanzu ya fara yin yawa, Allah ya sa gwamnatin ta fara rakayewa. Duk da na fito na daga karamar muryata, 'yan uwa idan kuka taya muka yayata, tabbas ina ganin abin zai dan yi sauki. Amma fa dole sai gwamnati ta ba mu dauki wajen yin hukunci ga duk wani mai laifi.